Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai suna Nasara Tech TV. A yau film din mu zai maku magana akan yadda zaka dora two-step verification akan WhatsApp naka. Kowane irin WhatsApp ne da kai zaka iya dora wannan domin wannan shi zai kare wato WhatsApp dinka daga hackers, daga mutanen da zaka ga yanzu mafi akasari zaka ga ana hacking din WhatsApp, ana search shi, zaka ga an dauke mutum WhatsApp shi kansa ya rasa ma inda ya so. Wannan hanya ce mai sauki wacce idan ka shige ta zaka je ka sanya wannan security wato na two-step verification wanda yake idan ka sanya shi tabbas babu ta yadda za a yi wani hacker yayi kokarin hacking din wannan account naka na WhatsApp kai tsaye. In dai ba wai ya san wannan shi asalin pin din naka bane wanda ka sa. So yanzu idan kana so ka je ka sa shi wannan two-step verification kai tsaye, kar ka manta dan Allah idan wannan shine zuwan ka na farko cikin wannan channel namu, dan Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙarara domin ƙara samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Idan kana so ka dora wannan two-step verification kai tsaye zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga ciki zaka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka to akwai wannan dugo guda uku daga nan gefe, sai ka danna shi kamar haka. I'm sorry, sai ka danna shi haka. Idan ka danna shi zai bude ma fuska kamar haka, to ga settings na. Sai ka shiga cikin wannan settings din. Idan ka shige shi gashi nan zaka ga shi ya bude ma fuska kamar haka, to ni wannan shine asalin account ɗina. To kai tsaye sai ka shiga cikin account. Idan ka shiga cikin account kamar haka, to gashi nan zai ƙara baka fuska kamar haka. Idan ya baka zaka shiga gashi nan na daya privacy, ga security, ga two-step verification, ga change number da sauransu, kuma idan kana da bukata daga cikin nan sai ka yi. To mu yanzu kai tsaye sai mu dauki two-step verification din, tunda akan shi zamu yi magana. Idan ka dauki wannan two-step verification sai ka danna shi gashi nan enable. To gashi nan kaga already daman bamu riga mun yi setting din sa ba. Idan muna so mu seta shi kai tsaye babu wata wahala, kawai sai ka danna shi wannan enable din kai tsaye zai bude ma fuska kamar haka. Gashi nan an ce enter a 6-digit pin which you will be asked for when you register your phone number with WhatsApp. So nan abinda ake so sai ka sa lambobi guda shida ake so ka zaba ka zuba a kai. Duk kalan number da kaga ra'ayin zaka sa zaka iya sa ta wacce dai ba zaka iya manta ta ba. Misali yanzu bari mu dauki mu lamba 22 kamar mu sa ta guda shida haka. Idan muka sa ta gashi nan sun ce confirm your pin. To da suka ce confirm your pin sai ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa ita ma so shida kamar haka kenan. To gashi nan sun ƙara kawo ka wannan fuska. To gashi nan sun yi maka wani bayani nan suna nufin cewar ka sanya email ɗinka a nan gurin, koda a ce ka manta shi wannan asalin password da ka sa, in case koda a ce ka je budewa ka manta shi wannan password ɗin da ka sa a ciki. So kana sa email ɗinka, idan ka danna wajen forget password kana sa email ɗinka, za su bude mashi. Idan kana so zaka sa, idan kuma baka son sawa zaka zo ka danna daidai wannan skip ɗin da kake gani nan gurin, idan baka so kenan. To amma idan kana so yanzu misali kana shiga nan zaka iya tsayawa ka sa email ɗinka. Misali mu yanzu bari mu sa namu email ɗin shine is bari mu sa wannan email ɗin namu, gmail ɗin namu isakurabi.salis.com.gmail.com. So idan kana so ka sa shi kai tsaye sai ka shiga haka. Gashi nan sun nuna mana cewa mu ƙara yin confirming ɗin wannan email address ɗin da muka sa. Idan muna so mu ƙara confirming ɗinsa kai tsaye sai mu shiga. Gashi nan mun ƙara sa shi. To gashi nan nan sun ƙara nuna mana mai saving ɗinsa, sun ƙara nuna mana cewa mai saving ɗinsa, sai mu danna kai tsaye zai kai mu inda za mu yi saving ɗinsa. To alhamdulillah gashi nan two-step verification is enabled. So sun nuna mana cewa ya yi ma saving kai tsaye. Gashi nan sai mu danna done. To a duk lokacin da muka so kuma za mu iya zuwa mu canza pin ɗin mu, ko mu canza email address ɗin mu, ko kuma mu zo mu cire shi kai tsaye kenan ana cikin kamar yadda muka shiga muka zo muka duba muka ana. So haka za ka yi ka sanya naka haka, kuma idan ka tahi cirewa kamar yadda kuka mun shiga nan gurin haka shi ma za ku ƙara shiga ku ƙara cire shi. Kun gani harka ne dai wanda yake babu wahala. Alhamdulillah mun gode. Amma dan Allah kar ku manta idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zarar kun dora. Kafin sannan kuma a ku dan tsaya na dan nuna muku wata hanya mai sauki wacce za ta rage muku jan data a cikin WhatsApp naku. Zaka ga mafi akasari da an turo maka abubuwa ko ka je ka bude fina-finai da sauransu zaka ga nan da nan datar ka ta sauri ta wuce kawai, sun janye ta da sauri. To idan kana so ka dan rage tafiyar datan nan taka,
to kai tsaye idan ka shiga cikin nan gurin din nan kamar yadda kuka gana shiga gashi nan storage and data din nan to kana shiga kai tsaye zai nuna maka wannan alama ta nan network use nan ga useless data for call din nan already idan ka je ka tarar da shi zaka je ka tarar da shi yana kashe ne kamar haka idan kana so ka bude shi idan kana so idan ka tarar da shi a kashe to gaskiya WhatsApp din kana ja maka data sosai fiye da yadda kake tunani to idan ka je ka tarar da shi a haka kai tsaye zaka je ka bude shi idan ka bude shi to alhamdulillah kawai sai ka fito ka bar shi a haka to insha Allah zaka ga cewar da ka sanya zaka ga cewar idan ka sanya data ko ta naira 50 ce kai zaka ga ka dade kana amfani da ita ba tare da ta janye ba to kun ga nan sun ƙara nuna mana cewar sai mun sanya two step verification din mu sannan muke da damar shiga cikin shi wannan WhatsApp din namu idan zaka shiga so 10 abin da za su so 1000 abin da za su ringa nuna maka kenan idan har ka manta pin ɗinka dole sai ka shiga cikin wannan forget password din domin ka je ka sanya wannan Gmail din naka domin ka je ka fitar da shi idan kuma ba haka ba kana rike da pin ɗinka kai tsaye kawai bari mu sa wannan 2222 daman number BB muka sa gashi nan ya riga ya bude mana to alhamdulillah mun gode idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu dan Allah muna da buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar karawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora muna godiya ku dakace mu a cikin shiri na gaba zamu ci gaba da kawo muku zafafan fina-finai kai da waɗanda ma suka fi waɗannan mu dai muna fatan za ku ci gaba da bibiyar cikin za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel tamu mai albarka muna godiya